A cikin shirin na wannan lokaci za ku ji cewa a ƙarshe dai gwamnatin Amurka ta aminta cewa ta tabbata an hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum daga karagar mulkin ƙasar Nijar. Don haka ne ma ta yi na'am da majalisar CNSP a matsayin sabuwar gwamnatin ƙasar. Muna kuma tafi da shirin amsoshin tambayoyinku tare da Ibrahim Almasi Garba. To amma da farko ga Maryam Dauda da labaran duniya. Jama'a Assalamu alaikum ga cikakkun labaran. Kiraye-kirayen neman zaman lafiya na karuwa a yayin da wutar rikicin Isra'ila da Hamas ke ci gaba da ruruwa. Lamarin da ya jefa rayuka da rayuwar miliyoyin Falasɗinawa farar hula da suka makale a Gaza cikin haɗari. Volker Turk, shugaban hukumar kare haƙoƙin bil'adama a Majalisar Ɗinkin Duniya, a wata sanarwa da ya fidda a jiya Juma'a, ya ce akwai buƙatar a kawo ƙarshen tashin hankalin. Turk ya yi gargaɗin cewa mutane miliyan 2.3 da aka yi wa ƙawanya a Gaza na fuskantar bala'in jin ƙai, waɗanda kuma ya ce suke fuskantar hukuncin da ya shafi kowa. Hukuncin gama gari laifin yaƙi ne. Dole ne Isra'ila ta daina ɗaukar hukuncin da ya shafi kowa kan ɗaukacin al'ummar Gaza a cewar shi. Isra'ila ta faɗa a yau Asabar cewa za ta bar manyan motoci ɗauke da kayan abinci, ruwa da magunguna su shiga Gaza, abin da ke nuna yiwuwar tsagaita wuta a ruwan bama-baman da take yi akalla a yankin iyakar ƙasar da Masar ta inda ake shigar da kayan agajin jinƙai. A gefe guda kuma, sakataren janar ɗan Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya faɗi cewa ya samu ƙwarin gwiwa saboda ci gaba da kiraye-kirayen da ƙasashen duniya ke yi na nema a tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas, sai dai kuma maimakon tsagaita wutar ya yi mamakin ganin zafafa kai hare-haren bama-bamai da ba a taɓa gani ba a baya a ziran Gaza. Dole ne a sauya wannan yanayin, a cewar Guterres a cikin wata sanarwa. Ina nanata kiran a cimma tsagaita wutar jan kai ba tare da ɓata lokaci ba, a kuma sako mutanen da aka yi garkuwa da su ba tare da wani sharaɗi ba, sannan a kai agajin jan kai a matakin da ya dace da bukatun al'ummar Gaza, inda a idanmu muke ganin mummunan rikicin jan kai na faruwa. Shugaban na Majalisar Ɗinkin Duniya ya kai wata ziyarar bazata Doha, babban birnin Qatar, a yau Asabar, akan hanyarsa ta zuwa taron sauyin yanayi a ƙasar Nepal. Ya gana da Prime Minister Sheikh Mohammed bin Abdulrahman bin Jassim Al Thani, inda suka tattauna akan batun rikicin. Wata matashiya mai suna Armita Jaravan, 'yar shekaru 16, ta rasu bayan wata arangama da ake zargin ta faru tsakaninta da jami'an tsaro dangane da saba dokar sanya hijabi ta Iran, a cewar kamfanin dillancin labaran IRNA a yau Asabar. A makon da ya gabata an bayyana cewa kwakwalwar Jaravan ta daina aiki bayan da ta samu rauni a ranar 1 ga watan Oktoba. Mutuwar matashiya Masa Amini, 'yar shekaru 22, a hannun 'yan sandan da'a a watan Satumban shekarar da ta gabata ta janyo zanga-zangar nuna kin jinin gwamnati da ta rikide ta koma nuna adawa da mahukuntan Iran mafi girma da aka gani cikin shekaru da yawa. Dama kungiyoyin kare haƙoƙin bil'adama ne suka fara bayyana wa jama'a cewa an kai Jaravan da asibiti, inda suka sanya hotuna a kafafen sada zumunta da suka nuna Jaravan kwance ba a cikin hayyacinta ba. An sanya mata abubuwan taimakawa wajen numfashi da kuma bandeji a kanta, sai dai kamfanin dillancin labaran Reuters bai tantance sahihancin hotunan ba. Iran ta musanta cewa Jaravan ta ji rauni ranar 1 ga watan Oktoba a wata arangama da 'yan sandan da'a da ke tabbatar da ana kiyaye dokar yin shigar musulunci ta tilas a Tehran. 'Yan sandan kasar Sabiya sun kama mutane 6 sun kuma kwace makamai masu sarrafa kansu bayan wani harbi da aka yi tsakanin bakin haure a kusa da kan iyakar kasar da Hungary, har mutane 3 suka mutu, wani kuma ya jikkata. 'Yan sanda sun ce da yammacin jiya Juma'a sun kama tare da tsare wasu 'yan kasar Afghanistan su 4 da 'yan kasar Turkiyya su 2 da ake zargi da mallakar bindigogi da ababen fashewa ba bisa ka'ida ba, sai dai nan take ba a san ko za a tuhume su da laifin harbi ba ko a'a. A safiyar Juma'a ne ake kyautata zaton arangamar ta faru tsakanin gungun bakin hauren a wani kangon rumbun ajiyar kayan gona da ke kusa da ƙauyen Horgus. Jami'an 'yan sanda sun kai samame a yankin, inda suka kwace bindigogi masu sarrafa kansu guda 2 da albarusai.
Sanarwar ta kuma ce sun gano bakin haure 79 da aka kai wasu cibiyoyin tsare baki. Rahotannin tashin hankali da faɗan bindiga sun zama ruwan dare a kusa da iyakar da ke tsakanin Sabiya da ƙasar Hungary, wadda mambar tarayyar Turai ce. Dubban bakin haure dai na yada zango a yankin, suna neman hanyoyin tsallakawa da taimakon masu safarar mutane. Madalla, za mu faro shirin na wannan lokaci ne daga jamhuriyar Nijar, inda gwamnatin Amurka ta aminta cewa ta tabbata an hamɓarar da shugaba Muhammad Bazoum daga karagar mulkin ƙasar ta Nijar. Don haka ne ma ta yi na'am da majalisar CNSP a matsayin sabuwar gwamnatin ƙasar. Ta kuma ja kunnen shugabannin sojin mulkin ƙasar da kuma ƙungiyar ECOWAS da su ɗare teburin tattaunawa. Ga wakilin sashen Hausa na murya Amurka, Sulaiman Muni Barma da cikakken rahoto. We recognize that President Bazoum has been deposed. Mataimakiyar sakataren Amurka mai kula da harkokin Afirka Mole Faye kenan a yayin taron manema labaran da ta kira ta bidiyo da 'yan jaridar Nijar ta hanyar ofishin jakadancin Amurka a wannan ƙasa. Jami'ar diplomasiyar ta sanar cewa Amurka ta yarda cewa lalle ne an kifar da shugaba Muhammad Bazoum daga kujerar shugabancin Nijar. Abin da ke nufin gwamnatin Amurka ta yi na'am da majalisar sojoji ta CNSP a matsayin sabbin hukumomin da ke rike da madahun ikon wannan kasa bayan juyin mulkin 26 ga watan Yulin 2023. And we recognize that the CNSP are the authorities running the country of Niger at this time. Wannan ya sa Amurka ta buƙaci sojojin CNSP su fara duba hanyoyin mayar da Niger kan tafarkin demokradiyya. I want to send the message that is time for negotiations to begin. Molly Faye ta ce sakon da nake tafa da shi shine lokaci yayi da ya kamata a soma tantaunawa da kuma a ɗaya gefe ya kamata a san waɗanne irin ayyuka CNSP ke sa ran gudanarwa don mayar da Nijar kan mulkin da ya ta'allaka kan tsarin constitution wato demokradiyya. Sannan ina ƙara jaddada mahimmancin farfado da hulɗa tsakanin Nijar da ƙungiyar ECOWAS wacce kamar yadda aka sani ta yi tsananin taɓarɓarewa. Muna ba da ƙwarin gwiwa akan maganar sake sabunta hulɗa a tsakanin Niger din da ECOWAS. And we are trying to encourage a partnership that is renewed between ECOWAS and Niger. Amurka babbar kawar Niger a yakin da ake gwabzawa da 'yan ta'addan yankin Sahel na da sojoji 1,100 a jihar Agadez da ke arewacin kasar. Samun goyon baya daga gwamnatin shugaba Biden a rikicin da ya sarke bayan juyin mulkin 26 ga watan Yuli wani mataki ne da ka iya karawa majalisar CNSP gwiwa a wannan lokaci da manyan kasashen duniya da kungiyoyin kasa da kasa suka mayar da ita saniyar ware yayin da illolin takunkumin sai da yawo da na iyomowa ke shafar al'amuran jama'a na yau da kullum. Sule Muni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar. An gaida Sule Muni Barma da wannan rahoto. Yanzu kuma lokaci ne na labarin wasanni tare da Salisu Lazo. Wasanni a takaice. Wasan Aston Villa da Everton Anwar El Ghazi ya rasa kwantirakinsa a Mainz saboda wani sako da ya wallafa a shafin dandalin sada zumunta game da rikicin Isra'il da Gaza. Shi kuwa dan wasan gaba na Inter Miami Lionel Messi ya kama hanyar lashe wata gagarumar kyauta. An zaɓi Lionel Messi cikin jerin sunayen waɗanda za su iya zama gwarzon dan wasa sabon zuwa na gasar kwallon kafar Amurka ta Major League Soccer da wasa shida kacal da ya dokawa Inter Miami. Ƙungiyar kwallon kafa ta Liverpool wadda da alama ta samu sauyi mai amfani a wannan kakan ta ci gaba da samun nasara a gasar Europa inda ta kama Close ta Faransa ta lalasa da ci 5-1 a wasan rukunin E. Romelu Lukaku ya ci kwallaye a wasa na 14 a jere a gasar Europa a daren Alhamis a wasar da ƙungiyarsa ta RC Roma ta doke ta kwaranta ta kasar Sizic da ci 2-0. Ƙungiyar kwallon kafa ta Tottenham ta ci gaba da zama daram a saman teburin gasar Premier da maki 5 inda ta ci gaba da nuna bajintar ta a gasar ta bana inda ta doke Crystal Palace da ci 2-1. Tottenham sun taki kyakkyawar sa'a a kwallon da suka ci ta farko inda kwallon ta doke mai tsaron bayan Crystal Palace Joel Wall ta kuma shige raga jim kaɗan bayan kuskuren da Wall ya yi. Kaftin ɗin Tottenham Son Han ya zura kwallo ta biyu a ragar Crystal Palace
MLS. Tottenham dai ta ci gaba da samun nasarori a ƙarƙashin jagorancin kocin ƙungiyar Hange. A ƙarshen makon nan ne dai mai tsaron ragar Bayern Munich da Jamus Manuel Neuer zai dawo taka leda sama da watanni 10 bayan raunin da ya samu a kafarsa. Neuer mai shekaru 37 ya samu rauni ne a watan Disamba na shekara ta 2022 kuma ya dawo horo a ƙungiyar a ƙarshen watan Satumba da ta gabata. Ɗan wasan gaba na Arsenal Gabriel Jesus na iya yin jinya na 'yan makonni kaɗan bayan gwajin da aka yi masa ya tabbatar da rauni da ya samu a kafarsa, inji kocinsa Mikel Arteta. Ita kuwa Newcastle na cikin tsaka mai wuya duba da yadda mahukunta suka dakatar da Andro Tolani daga buga kwallo har zuwa watan Agusta na shekara ta 2024. Wani babban abin tashin hankali ne ga Ede Hawi wadda ya rasa tauraronsa na wannan bazarar bayan da ya fitar da zunzurutun kuɗi har fam miliyan 52 kan ɗan wasan da ya fi kowane ɗan wasa tsada a Italiya. Babban fata su zo ga tsohon kaftin ɗin Milan, amma yanzu saboda kulob ɗinsa ne ke biyan kurakuren da ya yi a baya, musamman idan aka yi la'akari da jerin sunaye masu rauni. A nan za mu ja birki a wannan makon. Lado Salisu Garba. A gaida Salisu Lado, da wannan kuma muka zo ga shirinmu na ƙarshe wato labarai a takaice. Kiraye-kirayen neman zaman lafiya na karuwa a yayin da wutar rikicin Isra'ila da Hamas ke ci gaba da ruruwa. Lamarin da ya jefa rayuka da rayuwar miliyoyin Falasɗinawa farar hula da suka makale a Gaza cikin haɗari. Volker Turk, shugaban hukumar kare haƙoƙin bil'adama a Majalisar Ɗinkin Duniya, a wata sanarwa da ya fidda jiya Juma'a, ya ce akwai buƙatar a kawo ƙarshen tashin hankalin. Turk ya yi gargaɗin cewa mutane miliyan 2.3 da aka yi wa ƙawanya a Gaza na fuskantar bala'in jin ƙai, waɗanda kuma ya ce suke fuskantar hukuncin da ya shafi kowa. A gefe guda kuma, sakataren janar ɗan Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres a yau Asabar ya faɗi cewa ya samu ƙwarin gwiwa saboda ci gaba da kiraye-kirayen da ƙasashen duniya ke yi na neman a tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas. Sai dai kuma maimakon tsagaita wutar ya yi mamakin ganin zafafa kai hare-haren bama-bamai da ba a taɓa gani ba a baya a zirin Gaza. Dole ne a sauya wannan yanayin, a cewar Guterres a cikin wata sanarwa. Ina nanata kiran a cimma tsagaita wutar jan kai ba tare da bata lokaci ba, a kuma sako mutanen da aka yi garkuwa da su ba tare da wani sharaɗi ba, sannan a kai agajin jan kai a matakin da ya dace da bukatun al'ummar Gaza, inda a idanmu muke ganin mummunan rikicin jan kai na faruwa. Wata matashiya mai suna Armita Jaravan 'yar shekaru 16 ta rasu bayan wata arangama da ake zargin ta faru tsakaninta da jami'an tsaro dangane da saba dokar sanya hijabi ta Iran, a cewar kamfanin dillancin labaran IRNA a yau Asabar. A makon da ya gabata an bayyana cewa kwakwalwar Jaravan ta daina aiki bayan da ta samu rauni a ranar 1 ga watan Oktoba. Mutuwar matashiya Masu Amini 'yar shekara 22 a hannun 'yan sandan da'a a watan Satumban shekarar da ta gabata ta janyo zanga-zangar nuna kin jinin gwamnati da ta rikide ta koma nuna adawa da mahukuntan Iran mafi girma da aka gani cikin shekaru da yawa. 'Yan sandan kasar Serbia sun kama mutane 6 sun kuma kwace makamai masu sarrafa kansu bayan wani harbi da aka yi tsakanin bakin haure a kusa da kan iyakar kasar da Hungary, har mutane 3 suka mutu wani kuma ya jikkata. 'Yan sanda sun ce da yammacin jiya Juma'a sun kama tare da tsare wasu 'yan kasar Afghanistan su 4 da 'yan kasar Turkiyya 2 da ake zargi da mallakar bindigogi da ababen fashewa ba bisa ka'ida ba, sai dai nan take ba a san ko za a tuhume su da laifin harbi ba ko a'a. To masu sauraro baki ɗaya da haka muka kawo ga ƙarshen shirin namu na wannan lokaci kuma na ƙarshe a jerin shirye-shiryenmu na yau.